Yawwa, ya ake ciki ne. An minti ɗaya na kusa gama. Yawwa Alhaji an gama. An gama? Ka tabbata ba ta samu matsala ba? Fes daga nan har shekara 15 wannan dai. Allah ya yarda. Yanzu ba za ka da ringa sa firij ba irin su ayon kuna masu kuɗi. Ayon su wane ne su irin firij. Yanzu dai haka a ringa yawwa kaga wutar mita ce. Ka tabbata dai ba za ta samu Yanzu wannan ni na baka garanti nan da ya kara 122. Aha, ja gaba ne. Allah ya baka wahala. Assalamu alaikum. Ah, ya gaba ya zai. Ya lafiya. Yaran mutaka ne. Wallahi Allah ka san aikin namu ne sai a hankali. Wallahi kuma da ganka ba kuda kai aikin yanzu ya zame ma wannan. Fulaya. Ai ba na aiki da fulaya. Kaga yaron nan yanzu dan karami da shi amma Ai ka san abin da tun yaki. Allah. Kuma kai ma kana so kai ma Ka za san din za ka yi. yawwa. Yanzu dai ga kuɗin ka. Ni ba ta matsala. Ni fa na baka garanti na kira ma baka da wata matsala in ta gyara wutan nan. Ba abin da zaka samu in Allah ya yarda. Yanzu da muna cikin yaran mutaka. Da ka ga shi. Kuma da rage wani abu. Kai din nan Yau mu je kawai. sai a hankali. Wannan Gaskiya ni ma zan zo ga mutane sai na ga. Fitowar uba, amma yaron da yare na mun hankali. Idan za ka yi cutar ka ba za ka lalace ba, ko ta lalace, amma shi ke na sa abin da ba da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haka ne wala. Wata kace ta lalace. Wallahi mutar ta wace ta lalace. Ya ce wai ai wanda abun ko wannan yaron da kake kira yana maka gyara mutum. Wallahi ba iya wai ba. Shi ga ka dauko gyara mu. Ni na koya mai. Aka ce ma tana so. Tana tsoro wallahi. Amma zai da haka ya ce mutum da ba za ta lalace. Wannan take wani da duniya. Ai ni na gyara mai karka da mu. Da hannu muke gyara mu ta mu. Subhanallah, kauki sama. Subhanallah. Ku ɗebo ruwa, da Allah a taimaka mana a ɗebo ruwa kai.